mashin. Baba. A'a, Na wuni. ikon Allah sai kallo. Amin lafiya. Lafiya lau. Sannu baba. Ba ita ka bace mai sai da doya a bakin titi? Da kenan baba. Eh, Ai yanzu na dawo sak. shari'a ta zo ke. Wallahi ka san lamari na A Ubangiji. kware kwa. Shi Ubangiji ai ba ruwansa. Gaskiya ne. Lokacin da ice kun faye kun a shirya ko a menene kurin sai dai kaga ya kasance. Wallahi haka ne gaskiya ne. Haka muke fata. Kuma kar ka ga mutum ina yin abu. Ka ce wai za ka zakalkale kai kaza ka ce kawai sai lalle ya daina. Ko kuma wai kana tsine masa kana tsine wa iyayensa kana masa wani abu. Wallahi haka ne. In Allah ya so shirye sa ba wanda ya isa. Wallahi In kuma haka ba ne. zai ciri ba a haka zai mutu a haka zai tafi din nan. Wallahi. Sai dai Ubangiji isa mu gama To lafiya. ya maganar suwai ba. A gurin suwai ba ka zo? Wallahi, Allahu akbar. son ta nake, wallahi, Allahu baba. akbar. A'a to ba komai in suwai ba tana son ka ni meye? Gaskiya ne. Ba komai ai da na kowa ne. Watan kafin a samu mutum irin ka. Na tafi neman aure gida ya fi 100. Ban taɓa samun wanda ya min kalma mai kyau ba. Wallahi irin ka. Amma kana ji dan nan. So ka gani kaga ka zo a haka ba kowa ne zai iya ma komai ba. Gaskiya In ne. zo kuma in ma kai mun butulci. In Allah da Ni wallahi butulci ne ba na so. Wallahi. Saboda yanzu butulci ya riga ya zama ruwan dare. Ka goya mutum ya zama dan mage. Da ya saba ya yi farata ya kuhe ka. Wallahi haka Kaga ne. mun ga gani. To shi Sai kenan. na gode bari a turo ta. To shi Bari a kenan. turo ta. Ba komai. To na gode.